الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنصتوا رحمكم الله. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. برحمتك يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم ارحمنا رحمة واسعة تغنينا بها عن رحمة من سواك. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يريد أجر المؤمنين. su bayan Allah waɗanda suka mutu a fagen fama kuma Allah ya musu alƙawarin aljanna ya ba su saboda rayukan sana cin kororon tsuntsaye kwarra da suke kiwo a cikin aljanna. To idan sun shiga aljanna ya sabshiruna suna yin albishir bi ni'matin da ni'ma min Allah daga Allah sakamako da ya ba su wa fadlin da ƙarin baiwa akan sakamakon da ya ba su. wa anna Allah hakika ubangiji rabbul izzati wal jalal kuma a cewa inna Allah la yudiyu Allah baya tuzartar da ajral mu'minina ladan masu imani bal yajruhum bari yana ba su lada. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح. waɗanda suka amsawa Allah kiran Allah ta'ala suka amsawa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bil khuruji zuwa fita lil qitali dan yaki lamma arada Abu Sufyan yayin da Abu Sufyan ya nufa wa sabi da abokansa suka yi nufin al'auda dawowa wata wa'adu suka yi alkawarce ceniya ma annabi sallallahu alaihi wa sallama tare da annabi cewa za a haɗu a al'ama baɗi in ta zo a sokar badri za a haɗa a kasuwar badar min yau mai hudun daga da aka yi yakin hudu min ba bayan asabahum alqarhu abinda ya sami ma asabahum abinda ya same su na daga alqarhu rauni abin ya same su lillazina hasanul husna ya tabbata ga waɗanda suka kyakkyawan aiki a cikin su Allah zai ba su lada wata qawajrun azim suka zo rashin mukhalafa da usaba wa Allah umarninsa Allah zai ba su ajrun azim lada babba mai girma wal jannatu shine gidan aljanna. alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum sune waɗanda mutane suke cewa da su na'im bin mas'ud al-ajjahi ne ya zo a cikin kamar iblis yake cewa da su innan nasa hakika mutane a basu biyana da abokansa kan jawa ulakum sun yi muku takkarkiya da ya stasi lokum dan su tabbike ku daga madina fa khashawum wallahi ku tsoron su wala ta tuma ku kuskura ku ce za ku je ku yaki da su ba za da sai wannan magana ta kara musu imanin yarda da Allah waye kiran da sun cewa da taimakon Allah wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel suka ce ba ruwanmu da yawan wani mai yawa ba ruwanmu da wani takarkiyar su ba kuma ruwanmu da abin da za ka faɗa hasbunallahu Allah ta fi na ubangiji ya isar mana amrahu lamarin su wa ni'mal wakilu ma dalla da madogara Allah al-mu'awwid ilayhi al-amr wanda za a mika lamari zuwa gare shi kuwa shi Allah ya duba dogara ya isa wa haraju maza Allah ya fito ma suka fito ma annabi tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama fa suka zo su gaba da inda aka alƙawarin za a haɗu kaga aka yi wa alƙallahu roba sai Allah ya je farazani fi karbi abi sufyan a cikin zuciyar abi sufyan wa sabi da abokansa balam ya tubo su ba wa kana ma'ahu su sahabban annabi ya kasance tare da su tijara da kayan sayarwa da ciniki bawu suka sayar wa rabihu suka yi riba kala ta'ala ubangiji ya ce an qalu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsaskum su an kalabu sai abu annabi da abokan sai suka dawo min badarin daga yakin badar bi ni'matin da ni'ma min Allah daga Allah ta'ala wa fadlin da kuma lafiya da samun riba lam yamsaskum su wani abin kina daga kisa ko rauni bai same su ba wa tabu ridwan Allah suka bi yardar Allah wa yardar Allah tabaraka ta'ala bi daki da biyayya ga Allah wa rasuli da biyayya ga manzansa bil khuruj a cikin fitowa da annabi ya ce a fito wallahu ubangiji zu fadlin ma abucin baiwa ne azimin mai girma ala hali daki ya bisa mazuwa biyayya da shi inna ma zalikum shaytan yukawwifu awliya alqailu lakum wanda yake cewa da kuwa inna nasu qad jama'u lakum fakhshawhum wannan mai fadar wannan a shaytan ne yukawwifukum yana kokarin ya tsoratar da ku auliya a masoyansa su kafirai saboda haka mu'mine ku ba zai yi tasirin komai a kansu ba fala takafuhum
وكافوني إن كنتم مؤمنين. kada ku ji tsoron shaidan da jama'ar sa wa kafuni Allah ya ce ku ji tsoro na fitar da amri a cikin barin umarni na in kuntum mu'minina in dai kun kasance mu'minina masu imani hakan da gaskiya to kada ku saurari shaidan da mutanen sa ku ji tsoro na kawai kar ku saba umarni na. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر ya mutu إنهم ana ta magana ta amma za su zuwa cikin bara insha Allah ko a cikin suratul anfal amma samu dama sai a yi ta amma dai a yanzu an ce za a yi ta cikin lokaci wani daya wala Allah tabaraka wa ta'ala ya wala ya azunka ya hakuri ya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kada allazina yusari'una wanda suke yin gaggawa da kuma a cikin kafirci suke shiga kafirci yan da nan sune mutanen Makka ko kuwa munafikai ma za ta atamma kada ka damu da amurin da lamarin saboda kafircin da suke yi su da kafircin su lan yadurullah shay'a ba su da Allah kawai wani ilim da wannan aikin da suke yi wa inna ma dahir yaduruna anfusahum za su da kansu. يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة. Allah yana nufi da su ne Allah ya lalata lamarin su baki dai Allah zai ba su wannan rabo da lahira ka lahira nake aljanna ba za su shige ta ba wal zalika dan haka Allah khazalahum ya tabar da su ولهم عذاب عظيم. azaba azimun mai girma ya tabbata lahum ba gare su binari a cikin wuta. إن الذين شرعوا الكفر بالإيمان لم يروا الله شيئا. Hakika waɗanda suka fada imani suka karɓo kafirci ai aka su suka yi kafirci ba da musayar imani to waɗannan lan yadurullah ba su cuta Allah shay'an da wani abu ko mai kankanta su kan za su cuta wala ya tabbata a gare su azaba alimun a wasa radadi bil akhirati ala yara. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. Allah bai da kafaru wanda suka kafirce da Allah la ya hasubanna kada su rika zato ko wa su ma munafikai la ta hasubanna kada ku zata cewa abin da muke muku jinkiri da shi na zuwan azaba wai zama alheri na kaya lalata rayuwa ku ake kawai don ku ara aikin barna ku zama yan wuta kar ku zace shi alheri ga kanunku innama dahir numli lahum muna yi musu jinkiri ne dan su kara zunubai duka sanatar ma'asi da yawan sako. ولهم عذاب مهين. azaba muhinin a basa wulakanci a yanzu da hanatin ta wulakanci bil akhirati da lahira lahum ta tabbata a gare su. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. Allah bai zama ba iya bar mu'minai a bisa abin da ku waɗannan mutane kuke kai ba gane mai gaskiya daga wanda gaskiya ba har sai an gane mai ikhlasi daga wanda bai da ikhlasi har Allah ya bayyana da munafiki daga wanda yake mu'mini mai cikar imani. وما كان الله ليطلعكم على الغيب. bai zama ba Allah ya sun kayar da ku akan kai ba fita da kun munafika ku san munafiki min gari daga wurinsa kamar da tamizi kafin ware wannan da Allah tabaraka ta'ala yayi. ولكن الله يجتبي برسله من sai يشاء. ubangiji rabbul izzati wal jalal ya shabi yana zaba min rusulihi daga manzannin sa man ya sha wanda ya so sai sun da kayan da shi ala gaibi a bisa kai basa ma Allah annabi sallallahu alaihi wa sallama wai da Allah ya saka yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama ala halil munafiqina a bisa halin munafikai. فآمنوا بالله ورسله. imani billahi da Allah rabbul izzati wal jalal ku imani wa rusulihi da manzannin sa. وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ya hakika kun yi imani kun tsoraci Allah ku yi munafunci ba ajrun azimun lada mai girma ku wala yana lakum ya tabbata a gare ku. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. la ta hasibanna ko ayyuhal mu'minuna ko la ya hasibanna su kafirai da sauran munafukai kada su zaci wanda yake yin rowa ma atahumullahu da abinda Allah ya ba su fadlihi daga arzikin sa yake ba da zakka yake yin sadaka yake taimakawa kowa ko khairul lahu kada su wannan wai alheri yake ya ba mu da ya dace da alheri wannan bal bari kowa rowan nan da yake yi sharrul lahu sharri ne a gare su. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Allah zai damfara musu abinda suke rowa da shi a nan duniya suka hana zakka ko suka yin sadaka ta tadawi Allah zai damfara musu shi a wuyan su ranar alkiyama Allah ya mai da shi cijiya kumurci tana saran musu da wannan dukiyar da aka faɗa aka tara musu ba da zakata ba da shi sadaka ko alheri ba ta zama kumurci tana saran su a ko ina a jikin su
kama warada kamar yadda ya zo bil hadisi a cikin hadisi walillahi mirasu samawati wal ardi. idan kai wanda Allah ya baka alherin sa kai rowa kana ganin wai baka son ka bayar kar ya kare ko ba baya ka son ka bayar ai kana da iyali kana da yaya kana da menene sauran abun su to je ka rike duk abin da kake da shi da karka bayar mirasu samawati hakika gaje sammai baki daya wal ardi da gaje kasai baki daya ayyari su ma wane ne zai gaje su ne lillahi atuna fa daga Allah Allah shi zai gaje su ba da fana'i bayan karewar ahalihi ma mazowa cikin su to da karuwa ba ta da amfani ba ta da alkhairi wallahu bima ta'maluna khabir. ubangiji a kabirun Allah mai bada labari ne bima ta'maluna ayyuhal mu'minuna da abin da kuke aikata hukum ne ko ba ayyuhal munafiqun wal kufar da abin da ya amaluna suke aikatawa wai jazikum sai Allah ya saka muku ko ne bi da abin da kuka aikata kuma su ne saka musu abin da suke aikatawa laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. hakika ubangiji rabbul izzati wal jalal ya ji abinda waɗanda suka faɗa suka ce wai Allah ya zama talaka su ne yahudawa su ce Allah ya zama talaka baya iya ciyarwa yanzu baya iya bada alheri suka ce Allah shi ya zama talaka su ne mawadata wa humul yahudu su ne yahudawa wai sun faɗa haka ne lamma nazala yayin da Allah ya ce wa zalla zai fadullah qazan hasana wa zai ranta wa Allah rance kyakkyawa da suka ce da yana da wadata ai ba zai nemi rance daga wajen mu ba sanaqtu ma qalu wa qatlu lam bi'adi ghairi haqq. ubangiji ce ga alaihi ya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama namuru wallahi za mu yi umarni bi katibi da rubuce ma kalu abin da suka faɗa za a rubuta bi sahibi amali a cikin takardun ayyukan su lin jazo alaihi dan ai musu sakayya a kansa daga zaman da suke faɗa za mu rubuce shi bayan wannan ma namuru za mu yi umarni ma bi katibi da rubuce a katlahumul anbiya a kisan su annabawa da suke yi gaira haƙƙin ba tare da gaskiya ba wa naqulu zuqu azabal hari. ranar lahira Allah ya gaya musu ko ga Allah ya ce mala'iku su gaya musu saboda ya yi fushi da su ce mala'iku su gaya musu zuku kudandani azabar hari ga azabar gobara wai kalu ana cewa da su izawul kudiya dan an je ba sa cikin wuta sai Allah ya ce a gaya musu zalika bima qaddamat aydikum wa anna allaha laysa bizallamin lil abid. zalika azabu wannan azaba da kuma an je ba ku a cikin ta kuma da ita ma qaddamat aydikum da abinda hannayen ku ta gabatar ne utira an yi ibara da ha da hannu adil lisani ga muran mutum da Allah tsara afali domin yawa wajen ayyuka da zawulu ana gogayyar da ne biha da hannu wa anna Allah hakika ubangiji rabbul izzati wal jalal laysa bizallamin Allah bai zan ba da zulmi ma mutum zalunci lil abidi ga bayi ba bayan azubo sai musu azaba da gairi zambin ba da laifi ba alladhina qalu inna allaha ajida ilayna alla nu'mina bi rasulin hatta yatiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. suwaye waɗanda za su haɗu da wannan azaba su ne waɗanda suke faɗa ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga nan Muhammadu suke cewa Allah ya yi musu alƙawari wai fi taurata a cikin taura wai kada su imani da wani wanzo idan ya zo musu har sai ya zo musu da ibada wuta tana cin ibada dan haka suka ce ba la nu'minu laka suke cewa ba su imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a tada dinabi ya sai ka zo mana da wannan qurbani din wa huwa ma yutaqarrabu bihi shine abin da mutum yake kusanci da makusanci da shi lillahi zuwa ga Allah min ni'amin na daga dabbobin nema wa gaira da wuninta bakin kabila dan Allah ya karba ja'at naru ana gani sai wuta bai za a fara da sako mina samai daga sama fara kan sai da kore wannan ibadar wa illa idan Allah bai karba ba baki ya makana sai ya zauna a inda yake wahida Allah ya alkawari la bani Isra'ila zuwa bani Isra'ila zalika irin zuwa da irin wannan illa fil masih sai dai a cikin annabi Isa wa Muhammadin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Allah ba zai zo da irin wannan wutar da zo daga sama ta dauke abu ba قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. يا موسى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كشي حقيقة رسول المنزلين قد جاءكم جاءكم والله من قبلي قبانا بالبينات da sun zo muku da mujizozi mabayyana da ayoyi mabayyana kai sun zo muku ma bil ladzi qultum da abin nan da kuka faɗa cewa a zo da qurbanu ka zakari ya zo muku da wannan waya haya ya zo muku da wannan don kuma masu gaskiya ne faka taltu sai ku kashe su ne za mu saurare su ba wala hidamu zancen da ake yi liman fi zamanin nabiyina ga wanda yake a cikin zamanin annabi mu ne Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ko aikin ko da yake aikin la ji dadi na kakannin su ne lirzahu bi dan sun yarda da wannan abin da kakannin su suka yi fa in ba dan menene
dan me ka kadaddu kuke ka kashe su in kuntum sadiqina kuna masu gaskiya cewa an zo muku da qurbanu za ku yi imani فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبور والكتاب المنير. idan sun sare fatar da kai ya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kai hakuri ya rasulullahi hakika an sare fatar da manzanni da dama kamin kablika gabaninka manzannin da aka sare fatar kuwa ja'u sun zo bil bayyinati da mujizozi mabayyana wa zuburi sun zo da littattafai ma masu bayanin shari'a kasu ibrahima kamar su ibrahima da waɗanda aka bashi wani kitabi sun zo da littafi ma kamar annabi Musa zo da Taura annabi Isa ya zo da Injila wani muniri masu haske ayoyin alwazi wanda yake mai bayyana wa ka Taura kamar a Taura wani Injili da Injila fasbiru kai hakuri ya Rasulullahi kama sabaru kamar yadda suka hakura kullu nafsin za'iqatul maut kowace rai Allah ya busa mata rai kowa ya tun daga mala'ika har zuwa kiyashi ko kuma Allah za'iqatul maut wallahi mai dandanar mutuwa ce ranar kiyama ranar a ran duniya kowa sai ya mutu ya koma zuwa ga Allah wa inna ma tuwaffawna ujurahum yawmal qiyamah wanda duk suka mutu suka koma zuwa ga Allah dahir ana cikawa mu'minai masu aikin kirki ana cika musu ga asanja amalim sakamakon ayyukansu yawmal qiyamah ranar kiyama sai a cika musu abin da suka aikata na lada faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad fa wanda Allah ya nisanta shi anin nari ga barin shiga wuta a lahira wa udkhila aljannata aka shigar da shi aljanna wannan faqad faza wallahi na ya galata wata gayata wata lubi ya samu karshen burin abin da yake so wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur ku daina ruduwa da rayuwar duniya al'aishi biya rayuwa a cikin duniya bai zama ba illa mata'ul ghururi sai kawai jin daɗi na rudi na baci na wanda yake na barna na ƙarya yuja mata'u a dan ji daɗi bihi da shi kalilan dan kankani sun mai fina sannan ya kare la tubulawunna fi amwalikum wa anfusikum ubangiji ya ce wallahi zan jarraba ku a cikin dukiyoyinku bil fara'id in ce ga abubuwan da za ku yi wal hawaii in ce ga ba ku ta bukata ku ta taimaka musu wa anfusikum wallahi zan jarrabe ku a kanin kuma bil ibadati in dora muku bauta in ce ga abin da za ku yi wal bala'i zan jarrabe kuma wallahi da bala'i akan kanin ku ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم wallahi za ku ji azan cuta min allazina utul kitaba daga waɗanda yahudu da nasara da aka ba su littafi gabanin ku za ku ji suna gaigaya muku bakaken manzanni za ku ji suna yi muku yarfe za ku ji suna yi muku jafayi wa min allazina ashraku adan kathira wallahi za ku ji azan cuta kafiran mai yawa min allazina ashraku daga kafiran larabawa ma da suka tara Allah da wani min saddi na daga zaki wa qani da suka wa tashbibi da yarfe abin da kuka gani ba abin nan bin sai ku za su yi da ku da mata yanku wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur kai bawan Allah da yake maka jafa'i yake maka yarfi yake maka sharri idan kun hakura ala zalika bisa wannan yarfan da jafa'in da zagiyan wa tattaqullaha ku tsoraci Allah ba ku ce komai ba fa inna zalika hakika wannan hakurin da kuka yi wallahi min azmi al-umuri yana daga mafi girman lamari a rayuwa Allah ce azimu alaiha wanda zaka hakura ka ture saboda ta baka lada wa idza qadallahu mithaqal ladina utul kitaba لا تبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا. يا محمد صلى الله عليه وسلم أنبتا كرتا كم تجاوب على أمك يا عند الله يلقى الكوري لقوة أن يباس الرجال سون يهودا باس على غير قال الكوري أكنسو ne alƙawarin da bai nuna wallahi za ku bayyana abin nan da na faɗa linnasu ga mutane baki daya wala ta kuma na za ku boye shi ba wala bazu sai suka jefar da alƙawarin wara zurin bayan su alam ya amadu bi musu yi aiki da shi ba washarau suka sanyi samanan kalila lada dan kadan bihi da wannan alƙawari mina duniya na daga duniya min safara tim daga makaskantan su da ya satim da shugabanci a kansu fa bi sama yashtaru tur da abin da suke siya suke karba suke cewa sun musanyi ka shari'a da bata wasu mai bayyana da boyewa la yahsibanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbunahu ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم
مفازتهم من العذاب tayi wal yayi ta sabanna ku ayyuhal mu'minuna ya sabanna su munafikai da sauransu allazina yafrahuna wanda suke farin ciki bima a tau da abin da suka aikata min idlalin nasi daga batarwan mutane wai hekuna kuma suke wai so an yi madu a gode musu bima lam yafa'alu da abin da ba su aikata ba min ta wasu gida daga riko bil haqqi da gaskiya wai dole a ce su masu gaskiya ne ko ba su suna kan gaskiya wala ta sabanna kada ka zace su ya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shi ma irin wancan ne bala ta sabanna ko bala ta sabanna bai mafazatin kada ka suna da wani wuri yanzu da ji da sura da tsayar a cikin sa na azabi daga azabar Allah bila ta da alayra bal bari kun bi makane suna cikin burige gire yu'azzabuna za ya musu azaba fi a cikin zuwa jahannama shine wutar jahannama walillahi mulkul samawati wal mulkul samawati mulkin samai wal ardi da kasai shi ya tabbata ga Allah rabbul izzati wal jalal lillahi nasa ne qazainul madari taskokin ruwa wa rizqi da arziki wannan ba da tsare-tsare wa gaire ha da waninta wallahi dillillahi na Allah ne rabbul izzati wal jalal wallahu ubangiji kadir Allah mai iko ne ala kulli shay'in sha'ahu a bisa da abin da ya so shi wa minhu yana daga ikon sa ta'zibul kafirina Allah ya azabtar da kafirai wa in ja'il mu'minina ya tsirar da masu imani inna fi khalqis samawati wal ardi واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب hakika a cikin halittar sammai guda bakwai ga tana Allah ya shimfiɗa ta wal ardi da kasai guda bakwai Allah ya shimfiɗa ta wa ma fihi ma da abin da yake cikin sama da kasar nan ajayibi na daga abubuwan mamaki wa ikhtilafil layli da sabawar dare wannan hari da sabawar rana bil maji dare ya tafi wa zahabi rana ta zo ko kuma rana ta tafi dare ya zo wa ziyadati ko rana ta karu wanda kusa da dare ya ragu wallahi duk wannan yana da cikin da la ya lati kudrati dalilai a bisa ikon Allah ta'ala da ulil albabi amma ba sai ga mutane masu hankali su da za su gane wannan alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim su ne waɗannan bayan Allah masu hankali da Allah ya faɗa wanda su gane abin da ayoyin Allah suke nufi su ne waɗanda suke ambatan Allah kiyaman a tsaye wa qu'udan a zaune wa ala junubihim suna kwance ma akan hakurkuran su suna ambatan Allah ya zo daga Ibn Abbas shi Allah Ibn Abbas ya ce ayi salluna suna wanda suke sallah kazalika a tsaye ko a zaune ko a kwance hasba da kaci gwargwaron yadda suka sami iko wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi sannan waɗannan masu imani suna ta tuntuntuni biyar ga samawati a cikin halittar sama wal ardi da kasai dan me suke tuntuntuni a cikin da daiman yasadillu dan su kafa iko biyi da sama da kasa ala kudrat sani ma an sa iko wanda yayi sama da kasa ya kuluna suna masu cewa rabbana ma khalaqta hadha batila rabbana ya ubangijin mu ma halakta wallahi baka da hadha halaka wannan halitta allazina ra wanda muke ganin sa Allah baka yi shi batilan dan wasa ba kai shi ne dan a kaba dalili ala kamali kudratuka a bisa cikar ikonka subhanaka faqina azaban sarki halaka sarki ya tabbata gare ka ya Allah annal abas gamuran wasa faqina Allah ka tsayar da mu azaban nari azabar wuta rabbana innaka man tudkhilin nara faqad khuzayta rabbana ya ubangijin mu innaka hakika Allah kai man tudkhilin nara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da aka je lahira Allah ka shigar da shi wuta lil khuludi dan dawama biya a cikin ta hakika Allah baka da khuzaita wallahi ka wulakanta ka kunya tashi wa ma lizzalimina min ansir kafirina kafirai ma lizzalimina babu shi gare su mai nasarin wanda zai taimaka musu an ga da ta zai malahu amma da yake sai na Qur'ani na balaga da hikima sai Allah ya kawo wasu zahiri mawdu' al-mudmar aka kawo don tabbatar cewa ana kebanta su da bewar ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani ana bi rabbikum fa amanna rabbana ya ubangijinmu innana mu ya Allah sami'na munadiyan mun ji mai kira yunadi yana kira idan yana kira yana cewa mi imani da Allah shine Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mu anaminu ku imani bi rabbikum da ubangijinku fa amanna Allah ba mu wani musu ba mun imani bihi da Muhammadu Rasulullahi da kai rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana ya ubangijinmu faghfir lana Allah ka gafarta zunubanmu wa kaffir Allah ka rufe an sayyi'atina kurakuran mu anna gamuran mu kada ka kama mu da ita wala nujaza ba za ka bayyana ta ba bil ikabi da hukuma alaiha kanta
rabbana Allah ka karɓa rayukan mu idan ajalin mu ya kare ka karɓa mala burari tare da bayan ka na gari su ne annabawa da salihai ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ربنا يا ubangijinmu wa'atina Allah ka bamu ma wa'atina abinda ka alƙawarta mana ala rusulika bisa harshen manzanninka wala rabbana ya ubangijinmu ina kai la tuflibul mi'ada baka saba alƙawari baka saba alƙawarin wanda kai alƙawarin za ka yi masa wala tukuzina Allah kada kunyata mu yawmal qiyamah ranar kiyama da bayyana laifukan mu fastajaba lahu haka kai Allah ya ubangiji rabbul izzati wal jalal la tukhliful mi'ada baka saba alƙawari ayo alwa'da alƙawari bil ba'th rashal kiyama wal jazai da sakamako fastajaba lahum rabbuhum anni la uri'u amala amilin minkum in zakarina unsa sai ubangiji sai ya amsa musu ku sani cewa ni bana tozartar da sakamakon mai aiki wanda ya aikin kirki namiji ne ko kuma ce ba zan tozartar da aikin kowa a cikin ku ba shashin ku ga shashi namiji ne yayi mace ce ta yi ba zan rage wa kowa ladawa ko zan kara wa kowa laifi ba wannan aya ta sauka yayin da ummu salamata ta ce ya rasulullahi mamakin wannan abuwa ni la asma'u zikran nisa'i Allah bana jin ana ambatan mata ya rasulullahi bana jin ana ambatan mata fil qur'ani cikin alqur'ani kamar yadda ake ambatan maza kuma a wajen kaura ma a to daga Makka da Madina bana jin ana ambatan mata da komai sai Allah ya ce فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله. الذين آمنوا وأن سكي هاجروا سكي كونا من مكة daga Makka إلى المدينة zuwa ga Madina وأخرجوا وأخرجوا aka fitar da su min diyarihim daga gidajen su shine Makka wa uzu aka cuce su fi sabili a cikin addini na addinin musulunci wa qatalu suka yi yaki kafirai wa qutilu suka kashe ko aka kashe su law kabirannahum wallahi Allah ya zan kankare musu sayyi'atihim kurakuran ayyukan su asturu hazan sirri ce da fil magfirati da gafara babu wanda zai ganta babu wanda zai santa wala udkhilannahum wallahi zan shigar da su jannatin aljannatai tajri kuraman nono da giya da ruwa da zuma tana kurara ta karkashin gidajen su sawaban wannan sakamako ne min indillahi daga wurin Allah ta'ala wallahu ubangiji rabbul izzati wal jalal husnul sawabi kyakkyawan sakamako cikakken sakamako inda hu yana wurin Allah la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad wannan zala aya zuwa ya sauka lamma qala muslimuna yayin da musulmi suka ce a'da'ullahi makiyan Allah bi ma na cikin abin da muke gani min alkhairi suna cikin alheri wa nahnu mu gomin imani da Allah fil juhudi muna cikin wahala da talauci nazala sai ya sauka mata'un qalil thumma la yughurannaka kada ya rude ka ta kallubal lazina kafaru juyajuyan kafirai ya tasarrufun juyajuyan su biladi a cikin garuruwa da tijarati da ciniki wa kasbi da samun tsorori na riba mata'un jin dadi ne kalilun dan kankani ya tamatta'una su ji dadi bihi yasiran lokaci kadan da duniya a duniya wayabna ya kare ko ba wani abin da samu a lahira suma ma'awahum sannan makomasu jahannamu ce gobe lahira wa bisal mihad tur da shimfiɗa jahannama ta mu gusta لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها nuzulan min indillah tabbas sai dai waɗanda suka yi imani da Allah suka tsoraci Allah ta'ala a rayuwarsu ta duniya aljannatai ta tabbata a gare su ma ba ɗaya ba a tajrimin ta tafiya lanhar ƙoramar nono da giya da ruwa da zuma yana kurara ta karkashin gidajen su nuzulan saukar baki ce garar baki ce biya aka ba su a cikin min indillah daga wajen Allah ta'ala wa ma indallahi khairul lil abrar kaga abin da yake wurin Allah min sawabi na lada da sakamako idan zai bayar khair ya ba alheri lil abrari ga waɗanda suka bi Allah min mata'i duniya daga dan jin dadin duniya dan kadan wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah akwai daga cikin mazuwa littafi yahudu da nasara wallahi inji Allah akwai wanda ya imani da Allah kamar Abdullahi bin Salamin da abokansa da kuma Najashi sarkin Habasha ya kuma imani ma unzila ilaykum da abin da aka saukar zuwa gare ku shine alqur'ani wa unzila sai imani da ma da abin da aka saukar zuwa gare
gare su a taura da injila khashiina suna masu kaskantar da kai ga Allah ta'ala lillahi da ga Allah la yashtaruna bi ayati llahi samanan qalila ba za mu sanya amfanin duniya da ayoyin Allah ta'ala a ba su samanan kudi kalilan dan kankani min duniya daga duniya ai da an yaktu masu koye abinda Allah ya faɗa kawai dan tsoro alar riyasati ya bisa shugabanci kamar yadda wasu yahudawa suka yi ulaika su sa Abdullahi bin Salamin da suke wannan ajruhum ladan su ya tabbata inda rabbi a wajen ubangijin su Allah zai ba su lada sun yi imani sau biyu sun yi imani da annabi Musa sun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma sun yi imani da annabi Isa sun yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar fil qasasi kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul qasasi inna Allah hakika ubangiji rabbul izzati wal jalal sadiqul hisabi Allah ne gaggawar hisabi ne yuhasibul khalqa Allah zai wa halitta baki ɗaya hisabi bi qadri nisfi nahari a gwargwadon rabul rana min ayyamid duniya da kwanakin duniya da karfe 6 na safe zuwa 12 an yi an gama 12 da minti 1 dan wuta yana hutu aljanna yana aljanna ya ayyuhal ladina amanu biru wa sabiru wa rabidu ya wanda kai imani da Allah isiru ku daure ku yi hakuri Allah ta bisa biyayya ga Allah ta'ala wal masayibi ku yi hakuri ya bisa musibu idan Allah ya tura muku wa'anil ma'asi ku yi hakuri ya bisa kayawa da wani sabawa Allah wa sabiru ku dai daure ku yi hakuri da cutar kafirai idan sun cuce ku ko sun nemi su fata muku wa rabidu ku daure kanku ayaki muku tsaya Allah jihadi dan yaki dan dauka addinin Allah wa taqullaha ku bayan Allah ku tsoron Allah bi jami'a hawaliku a cikin dukkanin halayenku la'allakum ko ku tulihuna tafuzuna kwa tsira bil jannati da aljanna gobe lahira watan juna ku kwa samu rabo da aljanna watan juna ku tsira minan nari daga wuta suratul nisa'i madaniyatun wa hayatun wa kamtun wa sabuna bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim an ce mata suratul nisa'i suran mata saboda yawan ambatan mata da hukunce-hukuncen su ya zo a ciki hukunce-hukuncen saki hukunce-hukuncen abu yadda za a zauna da su hukunce-hukuncen da mace zai yadda mace za ta fi mijinta hukunce-hukuncen yadda ta ga mijinta ba yana nema ya fice da yadda za ta tallafo shi ta ba shi hakuri ta nemi gafararsa yadda ta samu abin nan so da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata mace za ta shiga aljanna sai ta karkashin kafar mijinta mana sai ta bi mijinta in ba ta bi shi ba to yar wuta ce ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma mar'atin matat wa zawjuha radin an hada halatil jannata wa ayyuma mar'atin matat wa zawjuha ghayr radin an hada halatil nara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta mutu mijinta ya yarda da ita to ya aljanna ce duk matar da ta mutu mijinta bai yarda da ita ba yar wuta ce ita zo da haka wannan sura take karantar da yadda za a yi mu'amalar zama na auratayya da mu'amalar zama na rabuwan ta kama da mu'amalar yadda ta kwanci kanta dan mijinta ya kyautata mata da mu'amalar yadda ta nemi gafararsa idan ta bata masa duk wannan sura za ta karantar baki daya daga kan sanda ta zo lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama har alkiyama ta shafi duk matan duniya baki daya ayata 176 ce kalmominta 3940 harafanta 10630 an saukar da ita ma an saukar da ita a makka kila kuma aka ce a madaniya ce sai aya 5 kawai su aka saukar da a can يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة wannan shi ke dalala akan cewa a Makka aka saukar da ita Allah ya fara magana da mutanen Makka cewa ya ku mutanen Makka da sauran mutanen duniya baki daya ku ji tsoron ukubar Allah idan ba ku bi shi ba ku ji ne muladan Allah idan kun bi shi Allah shine allazi khalaqakum wanda ya halicce ku min nafsin daga rai wahidatin guda daya shine annabi Adamu daga annabi Adamu kuma bayan yayi shi halaka zaujaha Allah ya halicci matar annabi Adamu min ha daga hakarkarin sa na hagu ita ce Hawwa na Hawwa Allah ya halicce ta wa bassa tsakanin Hawwa da Adamu Allah ya daidaita ya watsa minhuma daga Adamu da Hawwa Allah ya daidaita rijalan mazaje kasiran da yawa wani sa'a ya daidaita mataye ma da yawa di yayin su wattaqullaha allazi tasaaluna bi والأرحام tsoron Allah rabbul izzati wal jalal wanda kuke magiyece ne a tsakaninku dan Allah dan annabawa na kai mun kaza ko dan zumunci kai mun kaza ko dan mahaifa kai mun kaza to ku ji tsoron Allah da kuke roƙon sa wanda kuke magiya da shi wal arhama ku ji tsoron kuma zumunci kada ku yanke ta inna Allah kana alaikum raqiba sharifa ba wai kawai faɗa ake ba hakika ubangiji raqiban wallahi mai kiwo ne alaikum akan ku yana nan yana tare da ku yana ganin abin da kuke yi kuma yana sanar da shi
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. wannan alaikum raqiban Allah lam yazal Allah ba zai kushe yana kiwo alaikum akan ku ba da amalikum ga ayyukan ku mutasabban bizalika mai sautuwa da wannan da har abadan ba karshe Allah yana ta kiwon kowa da kowa da abin da yake yi. wannan zala aya mai zuwa ya sauka fi yatimin a cikin wani maraya kalaba da ya nemi dukiyarsa min walihi daga wanda aka bashi walicin sa kuma na sai ya hana shi sai Allah ya ce wala taqulu وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. ba kananan marayu da aka suka mutu iyayensu sun mutu aka ba ku dukiya ku ajiye musu to ku ba su amwalahum dukiyoyinsu idza balagu idan sun kai haddin balaga wala tatabaddalu al-khabisa kada ku nemi cin haramun ku musanya bi da abin da yake daddada ku ba ku dukiyar su kuma kun zo biyan su ku biya su da abin da yake mummuna. wala taqulu amwalahum ila amwalikum kada ku kuskura ku ci dukiyar maraya da kuka tara ta zuwa dukiyar ku wacce kuke ciniki da ita. innahu kana huban kabira. kaga cin dukiyar maraya wallahi zamban zunubi ne kabiran mai girma aziman mai nauyin gaske a wurin Allah ta'ala. wannan ma nazalat yayin da wannan aya ta sauka ta harraju sai suka kyamaci min wilayatul yatama daga shiga walacin maraya wa kana a cikin su akwai wanda manta ta wal ashru maraya 10 yana karkashin sa awai 8 ko 8 min al azwaji na daga mata bala ya adilu kuma yana da mata baya yin adalci a tsakanin su wannan a wannan lokacin ba haram don auren mata da yawa ba akwai wanda yake da mata 10 ko wanda yake da mata 8 amma babu adalci a tsakanin su fara zala sai ya sauka wa in kibtum alla tuqsidu fil yatami fankihu ma dama lakum minan nisa'i masni wa thulatha wa ruba. wayan kiftum idan kun ji tsoron Allah tuku su duba za ku iya yin adalci mafi ma a cikin marayu fata harashin sai ku tsorata min amrihim daga lamarin su fa hamu to ku ji tsoro ma mana Allah ta ajilu kar ku yin adalci bainan nisa tsakanin matayanku za da ka tumu hunna idan kun aure su da yawa hankihu dan haka ku auri mata balakum abinda kuka ji daɗi daga cikin abinda kuke so ku aura minan nisa daga mata masna ka auri mace 2 su wasu lasa ko ka auri mace 3 warba ko ka auri mace 4 ba ɗayan wannan ba la ta zido amma ba ya da kara ala zalika bisa 4 ba. فإن كبتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. amma an kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci tsakanin mata ba bin nafaka da wajen ciyarwa wal kasum da rabon kwana to shikenan ku auri mace ɗaya tal dan ku zauna da ita lafiya a wurin ku zai baci ba ko ko amma ba za ka iya ba shikenan da sami baiwa sadaka innal imai da ku yangi shikenan ka aure ta izlaysa lahunna min al huquqi malil zawjati domin ku yanga ba ta da wani haƙƙi kamar yadda ya take da shi. zalika adni Allah ta'udu. zalika ai kawul arbai auren mata 4 kadai ba tare da an kara ba ko a kai kwarkwara guda ɗaya kawai ya fi kusanci da kada ku zalunci ku cuci kanku. wa atun nisaa sadaqatihinna mithla. dama babu aure sai da sadaki da wali da shaidu to wa atun nisaa ku ba mata sadaqatihin da sadakin su ai jan sadaqatin jami'a abin da ka ba su na sadaki ku ba su nihilatan kuna masu jin daɗin rai kada ka bayar baka so a ka bayar kana so. fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. idan da soyayya kwarai tsakaninka da matar da zaka aura bayan ka bata sadaki sai ta ce a Allah na bar maka wannan sadakin rike abunka to ita ta baka dan kanta to shikenan fakuluhu ku ci wannan sadakin hani'an kuna masu jin daɗi mari'an kuna masu cika wuya da shi babu cuta la darara alaikum babu cuta akan ku ila da har lahira ma nazalat ayar sauka ta yi raddan da juyar da magana alaman kare zalika a bisa wanda matar ta ban masa sadaki maka sai kyamaci zalika wannan. wala tutusufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. kada ku kuskura ayyuhal awliya ya ku waliyan marayu kada ku ba wawa shashasha minar rijali daga maza wani sai da mata wasu biyani da yan kanana kada ku ba su amwalakum dukiyoyinku ai Allah dukiyoyinsu allati bi aidikum wacce take a hannunku wacce Allah ya sanya ta kiyaman amana wacce za ku tsaya da ilma da hannunku da kai zuwa su girma wasalahi auladikum da gyaran abubuwanku kada ku ba su idan sun nemi ku ba su inda ya wawa ne ba shi da hankali kar ku ba shi. warzuquhum fiha waqsuhum. amma ka ciyar da shi abin da yake so a cikin dukiyarsa da take hannunka kuma ka tafasar da shi abin da yake so a cikin dukiyarsa da take hannunka. wa qulu lahum qawlan ma'rufa. kai musu magana kyakkyawa magana da shari'a ta umarni shine ce kai hakuri idan ka girma ka zama mutum zan baka dukiyarka kamar yadda shari'a ta umarni. wa butalul yatami hatta idza balagun nikaha
فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم وأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. jarrabi al-yatama marayu qawla al-buluji kafin balaga wa tasarrufihim adjiyajiyas fi dini wa cikin sha'anin addini bi awali wa cikin halayensu hatta ya zaba labun ka har yayin da marayu suka kai shekarun da za a iya yi musu aure ai ahalan suka zama ahalil ibli islami wajen mafarki sun balaga aw sunni ko ba suka cika shekaru cika ko wasu kuma da 15 shine shekara 15 inda 12 a wajen 12 amma maliku da abu hanifa shekara 18 ina nasu idan kun fahimci rushidan shari'a minhu daga wasu yara marayu nan a cikin kuma fuskanci gyara dini wa cin addinin su da dukiyar su farba ilaihim amwalan ku ba su dukiyar su take a hannunku wala ta kuluwa kada ku ci kuma waɗanda aka ba ku amanan marayu aka ba ku amanar dukiyar su kada ku ci dukiyar su israfan dan almubazzaranci bi gairi haƙƙin ba tare da haƙƙin su ba wa bidara ko ku ci dan dabara da wayo zuwa ta kare dan kada su girma su karba a basu to kada ku yi haka ku ci ku rike musu har su zama sun kai rushidan mahallin shari'a da yalza muku sanda zai kai shiryayyu ya lazamta a gare ku taslima haku ba su dukiyar su ilayhim zuwa gare su wa man kana ganiyan wanda ko a cikin waliyan marayu ya zama yana da wadata wal yastafif to ya kame gaban cin dukiyar maraya kada ya ci ya ajiye masa kawai yana ciniki da ita in ya balaga ya ba shi dukiyarsa wa man kana fakiran wanda yake kuma talaka ne ba zai iya zama ba tare da ya yi ciniki da ya taba ta ba fal yakul to ya ci dukiyar ta maraya bil ma'ruf da abin da shari'a ta sani shine me abin da shari'a ta sani a dukiyar maraya bi kadari ujrati amalihi warwadan ladan aikin da yayi masa kai za da fatu idan kuka ba marayu amwala dukiyoyin su ilayhi zuwa ga su kuka ba su fashidu ku kawo shaidu alaihim akan kun ba su kudin su annabi cewa sallamu sun karbi kudin nasu kuma kun bayyana su wa waridu hukuta lalla ya ga tilahu dan kada a samu sabani fitar jihu ku dawo ilal bayyin zuwa wannan dalilin da aka ba su wa haza amrun wannan umarni ne na shiyarwa amma inda ya balaga kuma dama hannunka aka saka shi shikenan ka bashi dukiyar sa ba sai ka tattara wadansu mutane ba bisu hasiban bisu mai kiwo li amali halqi Allah mai kiwo ne ga ayyukan bayin sa baki daya fa muhasabi mai musu hisabi ne baki daya saboda haka Allah ya san komai ku ba su dukiyar sa da ya umarni wa nazala aya mai zuwa ya sauka radda dan juyar da magana lima kana alaihi jahiliyatu ga abin da jahiliya take a kai min adami taurisin nisa'i cewa ba a ba mata gado a lokacin jahiliya wasu gari yara yan kanana su ma ba a ba su gado sai Allah ya rushe wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون ya tabbata ga yara maza da dangi ga irin makusanta akwai hazzu rabo mimma tarakal walidani daga abin da uwa da uba suka mutu suka bari wal aqrabuna da almutawaffuna wadanda suka mutu su ma suka mutu suka bari za a raba gado a ba kowa abin da Allah ya rubuta masa walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhum aw qasur haka na ya mace ma da kun ce ba kuwa ta gado wato yanzu kuma Allah ya ce ma ya mace ma a bata min ma tarakar walidani daga abin da uwa da uwa suka mutu suka bari wala karabuna ko dangi suka mutu suka bari min ma kalla daga abin da ya kasar ya kankanta au kasura ko ya waita minu daga cikin dukiya siban mafruba Allah ya ce na kankantar da wannan rabo ya na kankantar da shi kankantarwa ai maqaduwa lallai bi taslimi ya mika ilaihim zuwa gare su wa idza haraba al-ismata ulul qurbi wal yatami wal masakin farzuquhum minhu wai za a hadara kismata idan ya zo wajen rabon gado ulul kurba dangin mamaci mai Allah ya risu daga wanda ba zai yi gado ba wale ya ta ma marayu ma suka zo wajen rabon wal masakinu zuma hannu ma suka zo wajen rabon to Allah ya ce farzuquhum wa arzurta su minu daga kudin dawa za a raba dinnan kuwa su shay'an wani abu kabala likismati kafin a raba wa qulu ku ayyuhal awliya ku waliye wa dalahum ga waɗannan wanda suka zo idza kana alwarasatu sigara idan ya magadan duk kanana ne babu babba a ciki faɗa musu kaulan magana ma'arufa kyakkyawa ai jamilan shi ne bayan ta ziru ku hanzari ilaihim zuwa gare su cewa don Allah ku yi hakuri annakum ku la tamlikuna ba dukiyar ku bace balle a ce ku raba ta da kuke so wa innahu kudi ne lissigari na yara wa haza amma wannan
kila aka ce mansuhur an shafe shi da ayar mirasun baki daya. Abdullahi bin Abbas yace a'a tahawanan nasu mutane ne suka wulakanta fi tarki a cikin barin sa wa alaihi ba sa bawa ulul qurba da yatama da masaki ne dan zuwa rabon gado wa nadbun Allah yana so ayi wa ibn Abbas ya zo daga Abdullahi dan Abbas ma yace kai babu zancen nadbu ma wajibun in dai ulul qurba da yatama da masakina suka zo rabon gado dole a dauki wani abu a basu. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم. ya ji tsoro shi waliyin mamaliyin marayu ya ji tsoro kada ya ɗauki kudin biyu rabar da su dan kawai a ce marayu sauransa kada tunani akan kansa ya yi shi ma a ce ajalinsa ya zo ya mutu kuma yana da 'ya'yan ƙanana idan ya tozartar da 'ya'yan waɗansu shi ma Allah sai ya tozartar da 'ya'yansa. فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. su waɗanda suke auliya yatama marayu waliyan marayu su tsoron Allah a cikin sha'anin marayu ba su ma yi ribuna abin da suke so an yi su yi abin da suke so an yi wa'ala su ma Allah ya sa a yi haka bi zuriyatim da 'ya'yansu min ba'dim idan sun mutu. wani ya kulu su faɗa lil mayyiti ga wanda ya mutu zincin kawalan su fara musu magana a sahihin kyakkyawa wacce ke zartajiya a cikin shari'a shine kada su sadaka su umarce shi kada ya sadaka da abin da ya wuce 1/3 sauran kuma kashi 2 ya bar wa magadansa da kada ya bar yayansa da sauransu ya musu zama talakawa almajirai a wajen mutane. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. حقيقة وانا suke cin dukiyar marayu idan an ba su cinye ba su ba zulman dan zalunci bigare haƙƙin ba da wani haƙƙi ba dahir ya kuluna suna ci dai annara wuta bi hudu ne ma cikin sukuran su wuta suke ci domin me la'annahu domin wanda ya ci dukiyar maraya ya ulu zai koma ilaiha zuwa wuta wa sayasluna sa'ira sannan zai shiga wutar sa'ira ne kakkarya kasusuwa ta karya kashinta ta kone shi baki daya. yusikumullahu fi auladikum to ku ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama Allah yana umarta ku bi shani auladikum cikin shani ƴaƴayanku bima yazkur da abinda za a karata dinnan yanzu. lizzakari mislu hazzi unsayayi da namiji za a bashi ninki biyu na rabon mace guda da bashi ninki biyu na rabon mace. فإن كن نساء فوق سنتين فلهن ثلث ما ترك. idan ku ƴaƴan maza suna da yawa kuma matan su ma suna da yawa to shi dai ba za a taba komai a cikin nasa ba shikenan sai su mata baki da zai su tarayya a cikin 1/3 kawai. wa in kanat wahidatun falahan nisf. amma idan ɗaya ce yar uwar kawai ɗaya ce yarinyar shikenan babanta ya mutu amma ba ta da wa ba ta da kani sai ita kadai shikenan sai a raba dukiyarsa rabi a bata rabi kuma a kai baitul mali. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. ya tabbata ga wanda ya mutu ya bar uwa da uba to su uwar da uba za a ba su ɗaya za a ba su 1/6 a cikin abin da ɗansu ya mutu ya bari za a ba kowanne daga cikinsu ya cancanci a ba shi wannan amma an yi riskar da ɗan ɗa ko ko a kaka idan ba uba an riskar da shi za a ba shi abin da za a ba ɗa. فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. gadan ya canja idan kuma mutum ya mutu yana da uba yana da iyaye guda biyu amma ba shi da ɗa to shikenan za a ba uwarsa za a ba shi 1/3 shi ma uba kuma za a ba shi 1/3 daga cikin dukiya amma abin da ya saura zai kwashe baki ɗaya zama nasa. in kana lahu ikwatun falummihi thuluthu min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. idan shi mamacin nan yana da yan uwa fiye da biyu ko kwaya biyu to mahaifiyarsa za a ba ta 1/6 saura kuma baki ɗaya abin da ya rage shikenan mahaifinsa sai ya kwashe baki ɗaya ba za a ba yan uwansa kawai ba su da gado. aba'ukum wa an ba da wasiyatu ba za a raba gado ba sai bayan wasiya yusi biha an zartar da wasiyar da ya alƙawari da ita audai ne ko ku bashi da ake bin sa sai an biya kafin a raba gado. aba'ukum wa abna'ukum iyayenku da yayayenku ku ba su da gadon nan kamar yadda na raba kada ka ce wani yana suna wani baya suna a'a ku raba ku bayar kamar yadda na faɗa. la tad'u ayyuhum aqrabu lakum naf'a. kada ku damu ji Allah kada ku ce dole ku sai kun san wane ne ya fi amfani a cikin ku fi duniya a nan duniya wala da lahira fa zan da yawa mai zaton annabi na wucewa dan sa amfa'u lahu ya fi
fi shi amfani fa yudi mira sai ba shi gado sai kullu abu sai zama mahaifinsa amfau ya biya masa amfani wabi da aksi da yawan da su mahaifinsa bai da amfani ba ɗansa ba sai hada mahaifin ya ba da wa inna wal alimu masani bi zalika da amfani ko rashin amfani lillahi na Allah ina ga Allah rabbul izzati wal jalal dan haka fa waraza lakum mirasa ya faralta muku gado faridatan min Allah ya gado saboda isarsa Allah ne faranta shi daga wajensa doka ce min Allah daga Allah haka za a yi yadda ya faɗa dinnan inna Allah kana aliman hakima hakika ubangiji bai kushe ba masani bai halki da halittarsa hakiman gwani cikin abin da ya tsara gare sa bai zama bai kushe ba masani da haka har abada wani abubuwa guda biyu Allah shi ya binci raunin raba su banda Allah ba wanda ya faɗi yadda za a yi gado Allah shi ya raba abunsa wani a bashi kaza wani a bashi kaza haka na zakka ma Allah shi ya raba ya ce nama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wa zafatu qulubuhum wa fi riqabi wal gharibin fi sabilillahi wa ibn sabili sai ce ita ma kamar yadda ya faɗa wanda ya ce faridatan min Allah ita ma sai ce faridatan min Allah wallahu alimun hakim saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu Allah ne ya jibinci nauyin raba su ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. an dawo kuma kan miji da mata raka azwajukum abinda mata yanku suka mutu suka bari lakum nisfu za a ba ku rabin abinda ta mutu ta bari baki daya illa ya kullu hunna waladun idan ba su da da minku daga wajen ku ko kuma ba ta da wani agola ta zo maka da shi in da haka ne kenan sai a baka rabin dukiyar ta baki daya bayan kana lahunna waladun amma idan mata ta zo maka da kura da da kai da ita ko ko a'a ta zo maka da daga gidan wani da kwala kuma shi na rabon ka sai ta daga rabi kuma shi kenan sai kuma 1/4 mata rakna daga abin da matar ta mutu ta bari min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn ita ma bayan ta yi an zartar da wasiyar da ta yi a ciki aw dayn ko kuma an biya mata bashin da ake binta o le bil waladi ko yaushe a cikin rabon gado ana riskar da da bi zalika a cikin sa waladul ibni dan da bil ijma'i da haduwar malaman duniya baki daya wala hunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad idan kuna da mataye kuma su kun mutu kun bar su to su ma idan kuna da da za a ba su 1/8 idan ba ku da da sai a ba su 1/10 in kana lakum walad sai a ba su 1/4 فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. idan ba ku da ɗa tsakanin ku da su ko da zo da wani dan agola ta haifa ba sai a bata 1/8 daga abin da kuka bari shi ma ba za a bata 1/8 din ba sai ta azantar da wasiyar da kuka yi ko kuwa an biya muku bashin da kuka zama kuna bi waladul ibni dan da a cikin duk waɗannan gadigace da yake faɗa kar waladi kamar da ne shi shari'a take cewa ibnul ibnu wa in safala dan da ko da ne ko da ya kai na 1000 وإن كان رجل يورث كلالة لو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس. idan mutum ya samu gado na kalala wanne ne gadon kalala mutum ya mutu ba shi da uba ba shi da ɗa ba da kowa sai matarsa kawai ya mutu ya bari to shikenan ba ma yana da yan uwan nasa maza ne ko kuma mata ne wa kuma uwa ɗaya ko uwa ɗaya to kowanne za a ba shi 1/6 na daga abin da yake na dukiyarsa. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين. amma idan yan uwan nasa ko maza da mata suna da yawa ko kuma a yan uwan da mata da yan uwan maza da mata din daga wajen uwa ne to shikenan tunda ba uba na wajen uba a ciki to shikenan sai a rugunsu ne su baki daya sai a ba su 1/3 a ce can su je su tarayya su raba ba shi ma ba za a ba su ba sai bayan wasiya da cewar na ce a biya bashi ko a ba wa na kaza wanda sai mamacin ya wasiya da shi wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. wasiyatan da Allah min ba da wasiyatin bayan wasiya yusi biya da wasiya da ita aure ne ko ka bashi gaira mudarrin ba tare da an cuci wani an rage wani abu ba wasiyatan abin nan da kuje ana faɗa doka ce ai yusikum Allah ya yi muku wasiya bi hada ita wa min Allah daga Allah ya wannan dokar ta zo wallahu ubangiji alimun masani ne bima dabbarahu da abin da ya tsara shi li halqihi ga halitta mallahul faraidu ya hudu wanda duk yake da rabo a cikin gado halimun Allah mai jinkirin hukuma ne ga wanda ya saba wannan abin nan da ya faɗa wa hasati sunnatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tawris man zikira an gadar
da wanda aka ambata dinnan mimman laysa fi imaniun min qatlin aw qitladin dinin aw riqin za a ba da gado dinnan duk da aka faɗa ga wanda babu sabanin addini babu kisa babu bauta idan wanda yake da gadon ka ya kashe ka ba za a ba shi gado ba sai a kashe shi idan wanda yake da gadon ka yana kirista kai kana musulmi ba za a ba shi gadon ka ba kai shi ba zai gaje ka ba gaje shi ba idan wanda za a ba shi gadon ka bawa ne kai kuma ɗa ne to ba za a ba shi ba gadon ka ba tilka hududullah kaga da akamul mazkuratu kaga hukuncen nan da aka karata min amri laitama na daga lamarin marayu wa ma ba da hudu abin da yazo bayan sanan zancen gado hududullah wallahi dokokin Allah ne allati haddaha wace iyakance ta li ibadihi ga bayin sa liyamulu dan su yi aiki bi hada ita wala ta duwa kada su tsere tsallake mata wa man yuti Allah wa rasulahu nulkil jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha kan waɗannan dokokin ko ba akan su ba ma cikin dokokin da Allah ya ce abi wanda ni ya bi Allah ta'ala ya ba annabi sallallahu alaihi wasallama bi ma aka bi yin abin da ya hukunci da shi Allah ya ce ma shigar da shi nudkhilu ma shigar da shi iltifatan an bar magana kuma da sai a ce yudkhiluhu shi Allah zaka ji nudkhilu ma shigar da shi jannatin ba aljannatai koraman nono da giya da ruwa da zuma tana kwarara ta karkashin gidajen su wa zalika madina makaddaran da goma biya a cikin ta babu fita wa zalika shiga aljanna naran kalidan fiha man yasillaha wanda ya saba wa Allah ta'ala a cikin umarnansa da hana-hanansa wa rasulahu ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wa ya ta'adda ya tsallake hududahu iyakokin Allah da ya ce kara tsallake to shikenan ya je yayi yudkhilu naran Allah ya shigar da shi wuta gobe lahira shi ma bin nuni kuma a shigar da shi goya ya shigar da shi khalidan makaddarin da wama biya a cikin da ba fita har abada idan ya shiga wa lahu azabun muhin azaba ma abushiyar wulakantuwa ta tabbata lahu a gare shi wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum wadanda a cikin matayen ku suke zuwa da farna kamar aikata lalata daga cikin matayen ku ku shaidar da shaidu hudu akan sun yi minkum daga cikin kuma daga cikin mazaje musulmi fa in shahidu fa amsikuhunna fi buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'alu Allahu lahunna sabila ya samu shaidu hudu mace ta yi lalata daga cikin matayen ku to ku kame su a gida ku tsare su har abada ba su ba ku tabiru daga cikin gidaje wannan hunna ku hana su yin mukhalatin nisa ga wurin sa'adi da sake mu'amala da mutane hatta ya tawaffa hunnal mautu a tsare su a cikin gida har sai mutuwa ta zo musu mala'ikun mutuwa sun zo musu kashe su aw an yaj'al Allah ko Allah ya sanya sabilan hanya ilai lahunna gare su wace ce hanyar ai lahunna Allah ya sanya musu hanya ila al-khuruji zuwa fita min daga cikin gidajen ko mai rubi zalika an umarci sahabbai da wannan awwalan islami farkon musulunci sun majala sannan Allah ya sanya sabilan hanya lahunna gari ga su masu lalata jaldil bigiri Allah ya ce aiwa budurwa bulala mai atan bulala 100 wata gari bai ha daure ta amin shekara guda wa rajulul muhsanati wacce take bazawara ta lalata a jefe ta doro sai har ta mutu wa bil hadisi ya zo a cikin hadisi inji manzo sallallahu alaihi wa sallama yace lamma bayyana hadda yayin da Allah tabaraka taala ya bayyana haddi ce ga yadda za a yi kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuzu anni ku karbi wannan abin da na gaya muku karba wannan abin da na gaya muku daga gare ni kada ku kare mata har su mutu a cikin gida kaji alallahu lahunna sabilan Allah ya sanya musu hanya a musu bulala 100 ya daure su a wani gari shekara guda walla zaniyati haniha minkum fa'aduhuma dan mutum biyu a cikin mutanen ku namiji ko mace wanda yake zakewa lalata ko yake zakewa luwadi to ku cuce su da duka da zagi ku cuce su ku takura musu ku kiyace su da mu'amala kada ku saka su fa in taba wa aslaha fa a'ridu anhuma idan mai lalata ko mai luwadi sun tuba sun daina suka gyara aikin tsakanin su da Allah to Allah ya ce ku da kai gaban su kar ku ƙara cutar su kada ku ƙara gaya musu wata magana in ma ka ce da shi yayi lalata ko ma ka ce da shi yayi luwadi to shari'a ta ce sai an maka bulala kai masa kaza inna Allaha kana tawwabar rahima hakika ubangiji mai karɓar tuba ne alaman taba a bisa wanda ya tuba rahiman Allah mai jin kai ne bihi da wanda ya tuba ba zai masa wani abu ba amma wa haza wannan mansuhun Allah an shafe shi bil haddi da cewa an tsaye masa da haddi shikenan komai ya wuce
kuma wa in urida bi hazzina idan an nufi lalata da ita wa kaza in urida bi halliwa haka nan an nufi liwadi ma da ita shikenan shine haka Imam Shafi'i yace wannan za a dauka Maliku ma shi ma haka ya dauka za a je zama Maliku ta yi kudul fa'il wal maf'ula da wanda aka samu yayin liwadi da wanda aka yi liwadin da shi ku kashe su baki dai babu binciken wani abu inna wat tawbatu ala allahi lil ladzina ya'maluna su'a bi jahalatin ثم يتوبون من قريب فاولئك يتوب الله عليهم amma shi a wajen Shafi'i al-maf'ul wanda aka yi luwadi da shi la yarjamu ba za a jefe shi ba wayan kana musana ko da ya zama yayi aure yayi amma ala ayi halin mu malikawa ne babu ruwan mu da hukuncin Shafi'i shi wani abin da Allah ya ganar da shi kenan amma maliku shi abin da ya tsaya akai shine za a dauka wa kana zahir at-tawbatu karbatuwa daga Allah ya kaituwa Allah ya karba ya tabbata ga waɗanda Allah ya rubuta musu karbatuwa akan kansu su da waɗanda ya maluna su'a suke aikata sabo bi jahalatin ba tare da sun sani ba shedan ya rude su sun je sun yi za a sauraban da zarar sun sabo ubangijin su sai su nafi Allah ya hana wannan kaga ce iblis ya cuce na je nayi su mai tubuna sannan sai su tuba min qaribin anan kusa inda suka yi taba sakaran inda suka yi saban su tuba kawai an yi gargiru kafin su zo mutuwa to waɗannan ya tubu Allahu alaihim Allah ya kabala tawbatu Allah zai karbi tuban su zai karbi tuba alaihim akan su ba zai musu azaba ba wa kana Allahu aliman hakima ubangiji bai kushe ba aliman masani bi halqi da halittarsa hakiman gwani bi sun iya cewa wanda ya tsara bihim da su wa laysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna su'a bi jahalatin hatta idza haraba ahadakum al-maut qala inni tubtu lan at-tawbatu karbatu walil ladzina ya'maluna sayyi'at ga wanda suka aikata zunubai daga cikin bayan Allah ya ce ba zan karba ba in dai su mutun kafin su zo mutuwa ba ko zan tuwo ba tun kafin su tsufa hatta idza hadara ahadahumul maut har sai mutum bai tuwo ba yana ta barna sai yana ta abin da ya ga dama sai ya ga sababban mutuwa sun zo masa sai ya faɗa yayin da ya ga ya kusa mutuwa sai ya ce Allah ni tubtu lana ni na tuba yanzu ka yafe min Allah ya ce fala yanfa'u zalika wannan ba zai amfani da zan karbi tubansa ba zan kuma yi masa afuwa ba walallazina yamutuna wa hum kuffar haka ba zan yi afuwa ba ga wanda suke mutuwa kafirai ko da sun zo mutuwa sun zo tun tuwa a lahira yayin da suka ga azaba ba za a karba ba ulaika a'tadna lahum azaban alima kaga wanda yake mutuwa yana da zunubi bai tuba ba ko da sai an je lahira ya ce ya tuba azaban aliman Allah ya ce mun tattali azaba mai tsanani lahum gare su ya ayyuhallazina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa qarha ya wanda kuka imani da Allah ba sharata gare ku a ce za ku gaji mata tilas ba tare da suna so kuma ba tare da sun mutu ba wannan farkon jahiliya ake yin wannan amma lokacin musulunci ba a yi kuma wani lokacin sai mutum ya ce sai ya gaji matan yan uwansa baki daya ko ko a ma ya auri uwarsa idan babansa ya mutu ko ya auri matar uwansa idan matar amman bafansa idan ta mutu ba tare da ya bada saki sai ce ba sadakin da babansa ya bata ya isa ko sadakin da babansa ya bayar ya isa suka rika yin wannan fa Allah tabaraka taala da musulunci yazo sai Allah tabaraka taala ya hana wannan baki daya wala ta'buduhunna litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an yatina bi fahishatin mubayyina kada ku hana mata su auri mazajen su ba tare da ku rike su dan ku cuce su ku takura musu dan ba ku san su je su auri waɗansu dan ku sami shashin abin da suka mutu suka bari ko abin da suka gada daga wajen mazajen su kar ku yi haka sai dai sun zo bi fahishatin da barna mubayyinatin bayyananniya suna yin lalata ko suna fita suna yawon banza da wufi to shikenan wannan kun ga haka shikenan kun kwace abin da suke da shi babu laifi wa ashuruhunna bi ma'ruf ku zauna da mata idan za ku zauna da su ku zauna da su da kyakkyawar magana kuma ku ciyar da su ku wasu wajen kwana fa in qaridumuhunna fa ase an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kaseera ku mazaje idan kun kyamaci matayenku fasbiru ku yi hakuri da su har kyamasu da kuka yi fa asa ya kusanta an takrahu shay'an ku ki wani abu wallahu ubangiji ya ja'al fihi khayran kaseera Allah ya sanya alheri mai yawa a ciki yayi kun hakura an yarzuka kun Allah ya arzuta ku daga gare su waladan da salihan na kwarai wa in rastum musbida zawjin makana zawjin wa ataytum ihdaykunna daran fala takulu minhu shay'a idan kun nufin za ku saki mace ku auri wata kuma wannan ta gida ta bata ana son a kawo wata sabuwa kuma to shikenan alhali ko ta gidan nan ka bata kuɗi masu yawa a wajen sadakinta Allah ya ce ku kauda kai fala ta kuzu kada ku riki shay'an wani abu ne daga sadakin da ku bata kuma yawanta Allah ya ce ta kuzu nahu yanzu ku karɓi sadaki bayan mace da kun sake ta ku karɓe shi hutanan zalunci
wa isman da zunubi mubinin wanda yake mabayyani wa kaifa ta'khudunahu wa qad abri ba'dhum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan galiza Allah ya ce ta kaka ne dan ka saki mace kuma zaka ce sai ta baka sadakin ka a'a bi ayi wajin da wace fuska ne za ku karɓi wannan sadaki ba ku da wani dalilin da ku karba alhali ko abda ba'dukum ba'dan ai shashin ku ya san shashi bil jima'i da saduwa wanda ta sa an cinye sadakin baki daya wa akhazna mun kuma daga wajen Allah mun riki misakan alkawari galizan mai karfi a minku daga gare ku mun riki alkawari saboda ka aure ta da sunan Allah ka kawo ta da gidanka da sunan Allah to akan me kuma za ka karɓi kuɗin da duk bayan an yi waɗannan abubuwan ka ba ta sadaki ka ce ta dawo maka da shi ko ba babu zancen wani karɓar wannan a sai dai ka ba ka sake ta bi ma'rufin je kina sake ki da magana kyakkyawa au tasrihinna ko kuma ma an ka kyauta kai mata alheri yayin da zaka sake ta wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf abincin da ake yi daga yau an haramta kada wanda ya kuskura ya aura matar ubansa daga cikin matan da ya aura sai dai abincin da ya wuce kafin musulunci wannan shi kenan Allah ya rangwame mai kar a kuma yin irinsa daga yau an hana sai dai abin da ya gabata kaga mutum ya auri matar ubansa fahishatun wannan mummunan abu ne a wurin Allah kadihan mummuna wa makatan zunubi ne mai girma da yake sa fushin Allah ya fushi mai tsanani wa sa'a as-sabila tur wadaran mutumin da zai auri matar ubansa hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatu laki wa banatu lukut an haramta muku auren iyayenku mata ba za ku aure su ba haka na ba za ka auri kakakka ba ba za ka auri kanwar kakakka ba haka na ba za ka auri yar mahaifiyarka ba ba za ka auri yar mahaifinka ba ba za ka auri kanwar mahaifinka ba duk waɗannan an haramta muku haka na an haramta muku auren ƴaƴayenku ma baki daya ya ƴaƴa sun haɗe har da jikokin kuma ba za ku aure su ba ƴan uwanku kuma waɗanda aka haife ku uba daya ko ko uwa daya su ma ba a yi da ku aure su ba baffanninku na wajen uba maza su ma ba a yi da ku aure su ba har kakannin kuma ba kakannin su ma ba a yi da ku aura ba kawunanku na wajen iyayenku mata ba a yadda su ma ku aure su ba da su da kakanninsu baki daya haka na banatul ukhti banatul akhi ƴaƴan ƴan uwanka da ba ƴaƴan ƴan uwarka duk ba za a aure su ba wa ummatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min al-bara haka Allah ya haramta ka aure wacce kuka sha nono dina wa akhawatukum haka na an haramta muku ka aure ƴan uwanku da ba sha nono tare da su wai da haku sunna ta nan ba za ta yi magana da kowa ba sun rawaito wa ummahatu nisaikum wa rabaikum allati fi wujurikum min nisaikum allati dakaltum bihin haka nan Allah ya haramta ku aure ummahatu nisaikum mata iyayen matan ku da kuka aura wa rabaikum Allah ya haramta ku aure agolan gidanku wacce ka aure uwata kuma ka sadu da mahaifiyarta ta a ce zaka aure ta Allah ya haramta wannan saboda haka zaka aura ba amma ita wannan ya da take agola min nisaikum daga matayenku allati da khaltun bihinna idan har ka san mahaifiyarta to ba za ka ta haramta ka aure ta amma idan baka san mahaifiyarta ba shikenan an ka aure mahaifiyarta baka sadu da ita ba sai aka kawo ta gida sai aka zo da ita فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح aka taho da ita shikenan da aka taho da ita sai kaga ta fi uwar kyau sai ka ce ka ba ka saki uwar kana son ka aure ta Allah ya ce wannan babu laifi zaka iya yin haka idan ba ku shiga da ku tarayya da uwar ba fala junaha alaikum babu laifi akan ko fi nikahi banati yana cin auren ƴaƴayensu za fara ka tubu amma sai ka sake ta ta ba za ta gidan sannan sai ka aure ƴarta ta wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum Allah ya haramta ka aure ƴar matarka ta tsalanka wacce ka kwanta ka sadu da ita ko ko a'a ƴarka da ka haifa daga tsalanka ita ma Allah ya haramta ka aure ta an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad haka nan Allah ya haramta ka auriya kuma ka auri kanwa duk ba a yadda da wannan ba za a ba halatta ba inna allaha kana ghafurur rahima amma idan ka auriya ka auri kanwa ta mutu kana son ya sai ka aure ta ko ka auriya ta mutu kana son kanwa sai ka aure ta gafur Allah mai yawan gafara ne lima salafa ga abin da ya wuce da abin da kuka yi wanda kafin jahiliya kablan nahayi kafin a hana rahiman Allah mai jin kai ne dukun da ku bi zalika cin abubuwan nan da ya gaya muku kada kuskura ayi